Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabuka dauka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayen halitta Allah baki daya annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci kuma muka sake dawowa cikin wato wannan tasha ta mu mai albarka ta Irshad TV kuma a cikin wannan shiri namu na musamman wato zauren malamai wanda ake tattauna al'amura na alkhairi da karantawa da shiryawa to kamar yanda aka saba yau ma Allah subhanahu wataala ya kaddare mu da dawowa kuma bisa gayyata da wannan tasha ta bayar ga manyan jagorori na wannan ƙasa malamanmu a sashin wannan nahiya ta Afrika da kuma ƙasa baki ɗaya gashi Allah ya taimake mu sun amsa wannan kira daga cikin wanda suka samu damar halartar wannan wuri zamu yi farin ciki akwai shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Hayajingir shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda kuma ya tuwo wannan shiri na musamman na wato mu tattauna akramakum Allah assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bayan malam din kuma hakanan mun sake neman wato mataimakin sa na biyu sa'i na ƙasa mufti na yan agaji wanda shi ma kamar yanda aka san su da ayyuka dake gaban su shi ma ya samu halartar wannan zaure na malamai akramakum Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam idan kuma muka dawo gefen malam ta wannan bangare janibi akwai kuma shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa wanda ofishinsa shi ma ke hulɗa da ƙasa da ƙasa wanda shi ma ya samu halartar wannan wato shiri na musamman na zauren malamai wato Sheikh Nasir Abdul Muhi wanda shi ma gashi a wannan zaure a zaune akramakum Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh to alhamdulillahi na sani daga jin wannan yanayi da sauran su kowa zai tuna to me za a tattauna ne amma da duk da haka akwai wayanda kuma suka taho tare da Ismail din akwai ma'aji na ƙasa Hafiz Bala Yusuf Idris shi ma yana cikin wannan zauri Al-Hafiz assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah bayan haka akwai ɗaya daga cikin alarammomin malam masu ja mushi baki cikin wurare na tafsiri da darussa daban-daban wato shugaban majalisar malamai na reshen zinariya kuma hafizin alqur'ani wanda yake cikin manyan alarammomi na ƙasa wato Hafiz Abdulrahman wanda shi ma gashi a zaune a cikin wannan zauri akramakum Allah assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to na san masu kallo da sauraron mu kowa yanzu a wato jikin akwatin talabijin din sa lalle zai yi farin ciki kuma ya san cewa lalle babu shakka cikin irin sakonni da ake bayarwa lalle akwai sakon da za a isar kamar yanda ya zamanto cewa muke yin bayani akan haka to wannan asali wato zaure dama an sani akwai shiryawa da Irshadat to za mu ji abin da su malam yau kuma za su karantar da mu su shiryar da mu dan haka kafin mu je ga ainihin wato wan tambayoyi na farko za mu so shi alaramma ya karanta mana kadan daga cikin ayoyin alqur'ani mai girma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillah الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يا
يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون الله أكبر اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى الرب يا كرنت من القران كما الله يسنيا wannan darusa namu albarka to yanzu kai tsaye zamu tafi ga ainihin wato ubangaya uban tafiya shugaban majalisar malamai ta kasa wanda ofishin sa ke hulda da kasa da kasa dan mu gabatar da tambayar mu ta farko akramakumullahu muna tambaya ne akan menene dangantakar musulunci da zaman lafiyan al'umma الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين تنده أكي زمان الله في الأمة أكي عند الأمة ذات فارو تسي مسلين تي ينونا أكف الأمة لغا جدن إيالي جدن أولي أسان wani mahaifin wani wance mahaifiyar wani ga dangin uwa ga dangin uba to am samu tubalin jama'a idan suka yadu sai su zama unguwanni su zama gundumomi jihohi wai har a samu kasashe na duniya to tunda mutane ne Allah ne ya halice mu to ya ba kowa irin tunanin sa da karfin jikin sa da kuma yanayin gurin zaman sa to ko mutum a raye na mutane a mace na mutane to shan zaman lafiya al'umma dan adam ya zaman to yayi karatu dan ya bambanta da dabba kenan to ba a karatu sai da malami kuma ba a karatu sai da abin da za a karanta shine littafi kuma ba za a karantar ba sai da mutanen da za a baiwa darasi su ne al'umma nan da ka fada to lalle ne sai a ba su darasin da zai fadi kowa ya ci sai Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khair waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun to annan ubangijin da ya halitta mu ya san alherai na duniya da na lahira tunda komai a hannunsa yake sai nuna waltakum minkum ummatun lalle ne ya kasance minkum daga cikin ku ya ku al'ummar musulmi ummatun akwai wayansu al'umma wanda za su yi aiki don ilmantar da al'umman nan wato wani aiki ne Allah ya ce yad'una su yi kira suna ta kiran ba sun yi sun gama ba ko yaushe kira al'umman nan ila alkhairi zuwa ga alheri wayan hauna kuma su hana mutane
anil munkar daga abun ki wa yanhauna anil munkar kuma suna hana abin da ba kyau to munan abu wanda yake sharri shine ba kyau to su kira zuwa ga alheri kamar yaya mu kira cewa kadaita Allah da ibada shi yayi mu shi ke rayarwa shi ke ciyarwa shi ke shayarwa shine da lafiya shine da zaman lafiya da abinda muke so na alherin duniya da na lahira shi za mu roka a dora mutane akan alheri sannan a dora mutane akan alheri mu ce to kowa ya gaskiya alheri ce kowa ya rike amana alheri ne kowa ya cika alƙawari alheri ne kowa ya tausaya wa na baya da shi alheri ne kowa ya ga darajar na gaba da shi alheri ne to kaga yad'una ila alkhairi to wa yamuruna bil ma'ruf da abinda za su ce ayi kaza kasri da ka su zamanto da ilimi za su aikin littafi ya zo to mu musulmi wanne ne littafin mu alqur'ani mai girma to a koyawa musulmi alqur'ani mu san abin da ubangijin mu yake fada to wa yanhauna anil munkar kuma a hana mutane mugun abu a ce kar wani ya ce akwai wani wanda zai yi mar wani abu ba Allah ba dan in ya koma nan sai ya zama mushriki yana zuwa gurin shirka sai dakin dodo ko dakin cultism ko dakin wanda sai ya ce in kana son ka zauna lafiya ka ci naman mutum ko kuma ba ruwanka da samun iyali matar da ta gibta ta gabanka kamata fiade sai a ce musu to wannan zai rushe duniya ne baya da kyau sai kawo ya matsi ne za a rusa masu karamin karfi shi mai babban karfin ma da yake ga kaman shi ya tsallaka to masu karamin karfin kuma sai su zama su ne matsalar saba'in da zai ci to kaga kira zuwa ga alheri da abin da aka sani cikin shari'a alqur'ani hana mutane mugun aiki a ce kar ku yi shirka kada ku yi ƙarya kada ku yi yaudara kada ku ci amana kada ku zauna ku yi girman kai kada ku yi kaza kada ku yi kaza ga abinda ubangijin mu Allah ya ce sai Allah ya tattaro wannan al'umma su yi wannan aiki nasu sai ce wa ulaika humul muflihun to wa'annan su ne masu cin nasara duniya da lahira to ya ga magana aikin wa'azi kuma dama akwai gurin da Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير سي الله يجي واتو فرقو ان الشيطان للي شيطان لكم اغاريكو ياكو ان ادم عدو وان ايرن ابوكين غاباني فاتخذوه عدوا saboda haka ku riki shaydan a matsayin abokin gaba ba masoyi ba kaga akwai addinin Allah Islam akwai addinin shaydan addinin tsafi inama da uhisbahu shi kuma yana da nasa kiran yana kiran wato jama'ar saneliya kunu dan su kasance min ashabis sa'ir karshen lamarin su za su zamanto ƴan wutar sa'ir ne a lahira Allah ya tsare mu to kaga
mu kuma aljanna muke so mu shiga dan haka sai mu bi umarnin ubangijinmu mai duniya mai lahira mai wuta mai aljanna ya ba mu lago da nasarar yadda zamu bi mu ci irin wayannan nasarori to wannan shine kaga mai wa'azin zai ce ai noma dan dole mu ci dole mu sha zai ce ka daraja mahaifanka dan gashi nan a ayar alqur'ani mai girma zai ce ka daraja makwabtanka dan su ne abokan zamanka ko gudunmuwa za a yi wa gidanka sai makwabtan sun zo kafin na nesa ya zo ko da ciki ɗaya kuke da shi to sannan kuma a ce to babankan nan shi ya ɗauki ne neman mahaifiyarka mahaifiyarkan nan sai ita ta goyon cikinka ku gina gidan nan ya yi ƙarfi kar ku yi abin da zai rusa gidan dan in kuka shiga gidan wani ba izini sai a kira ku ƙwarai to amma fa shi shaidan rundunarsa sai ta ce me babanka ya yi maka mai sarkinka ya maka mai shugaban ƙasarka ya maka mai gwamnanka ya maka abinda ake so abinda iyaye da kakanni duk suka gina na gidan da kuke zaune kai da aka haife ka baka gina ba ka zo ka rusa shi a ce riƙa zagin babanka riƙa zagin mutanen ƙasarku mai gaya maka kuma shi baya son ka baya son babanka baya son ƙasar taka to idan aka ce kuma abun bakin ciki da dan mutun da jikansa ne za a taru a rikita kasar su to wannan ai ya zama musifa ga kansa da kasa da duniya su ma da suke son su rushe duniyar shi shaidan din dama ba wanda ya tsarga a duniya irin babanmu na farko ya ce sai yayi musu sawarwari Allah ka ba mu kariya ka tsira da mu amin to alhamdulillah ina fata dai ana biye da mu cikin wannan shiri kuma gashi ana ta karantar da mu Allah ya saka da alkhairi to akaram hukum Allah zan wuce zuwa kan sa'i na kasa mufti na yan agaji uban matasa mataimakin malam Nabi akaram hukum Allah ga bayanan da darusa da malam Yaman wannan kana kusakaji inda ya dauko abubuwa na bayane na tarbiya da karatu har zuwa gida na tarbiya gidan iyali har ya dawo ma ya musalta abin da kasa baki da ko akwai wani abu da malam zai kara akan wannan bayanai na fadilatu sheik Allah ya taimaki malam alhamdulillah na saurari karantarwar da fadilatu sheik yayi Allah ne ke roƙo ya karba masa amin ya tasirantar da wannan karantarwa a cikin wannan kasa ta mu da wajenta da duniya ta kan amin kuka saurari jawaban da malam yayi da wannan aya mai girma da alarma ya sha a ƙarshe kalmar wa ulaika humul muflihuna in kuka dube ta da kyau kuka saurari jawaban da malami ya ce kada mu yi zina kada mu sha giya kada mu yi hasada kada mu yi ƙarya kada mu yi sata kada mu yi kisan kai kada mu yanke zumunta kada yaya su wulakantar da mahaifansu kada talakawa su wulakantar da shugabanninsu kada shugabanni su zalunci talakawansu sannan me karatu to nan ne zamu zama muku da hunan nan wannan nasarar sai mun bi waɗancan abubuwa sannan mu samu dan haka kaga in ka duba alqur'ani da kyau ayar da aka fara saukarwa akan wannan abinda fadilatu sheik ya karantar da mu muhimmancin sa shine karatu ilimi sai Allah ya ci da adami ikra ikra bismi rabbika alladhi khalaqo khalaqal إنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر حضرت الشيخ أجواب سا يا فسر من وادنا آيوي الله يجد النبي إكرام كي كراتو لورا دوانا كلمة إكراتو karatun nan an yi kalman ne umarni an yi idlaqin mutlaq ne ba kayyade shi ba shi karatun ba ci akai da annabi karanta addini a inda abu sunan sa karatu to kaje kai da yace ikra bismi rabbika amma duk karatun da zaka yi din na kowane fanni
kayi shi da sunan ubangijinka ka san Allah mahaliccinka wanda shi ya raine ka kana mani a cikin cikin a tsatsan babanka ya maido mani nan cikin mahaifiyarka yana kallon abunsa yana kiyayewa ka zauna iya zaman da ya so kai a cikin mahaifar mahaifiyarka yana kiyayewa har aka haife ka yana renanka mahaifiyarka za ta baka a tsumban goyo ta ko ta je bayan daki ko ta je tsakar gida ta yi aiki ba wukatu da ke kare ka ba bindigar da ke kare ka ba wani arjani da ke kare ka ba wani mala'ika ba kowa Allah yana kallon ka duk abin zai cuce ka Allah yana tsare ka duk wannan karatu na malam ya karantar da mu wannan sai ya nuna mana cikin karatun da zamu musan shi ubangijin nan Allah zai khalaq shi yayi halitta ba mu halicci sai Allah kuma musan Allah din nan alamal insana malam ya alam abinda mutum bai sani ba Allah ya sanar da shi kaga an haifi mutum jahili ne sai Allah ya zo ya bashi ilimi ya fara gane mahaifiyar shi bai san in aka ce sanni ya ce yawa ba bai san shi ya ce sanni ba sai aka koya masa inda Hausa yake inda Larabci ne inda Turanci ne harshen da yake ji daga uwarsa daga ubansa sai aka koya masa ga inda zai taba in yana son kafin ya fito in yana son ba ta fito in yana son ta'un ta fito sai Allah ya koyar da dan adam wannan wannan yana nuna mana muhimmancin karatu sai da karatu da zamu zama fulihuna wancan babban rabo da ma da ya karanta da mu Allah ya ba mu amin to da mu iyaye kakanni da ƴaƴanmu da matanmu da jikokinmu da dukkan jama'ar musulmi in muna son mu ci nasara a duniya mai karatu in gwamnati tana so ci nasara a duniya ta yi karatu ta ba da ilimi in ta ba da ilimi ilimin nan kuma a hada shi da sunan Allah kar a bai mutanen ilimin duniya ba ba su ilimin lahira ba to an gina hauka subhanallah an gina rashin hankali an gina tabarkaza sai ai ta kashi kashin kai amma in aka karantar da mutum ya san Allah mahalicci ya san dokokin Allah kar ba zai kashe kowa ba ba zai zage kowa ba ba zai kai shagiya ba ba zai sha kwaya ba an hana shi dan tattalin hankalinsa wanda yake da hankali yaushe zai zo kawai ya same ka ya harbe ka da bindiga ko da baka ko ya soke ka da mashi ba zai haka ba tunda yana da hankali saboda haka kenan kaga wancan karantarwa da malam ya mana albarkar ta tana da yawa amfanin ta na da yawa wato yana nuna wa duniya ne anan da mu talakawa da su malaman mu da mu almajiran su talakawa da su masu mulkin mu kowa ya duba ayan nan da kyau in muka yi aiki da wannan aya aka bubbude makarantu aka bada ilimi aka samu malamai horarru su kuma suka rike amana suka karantar da yara in jarabawa ta zo duk wanda bai ci ba ko dan wane ne a ce bai ci ba duk wanda ya ci ko dan wane ne a ce ya ci wato anan kenan kaga ba magana wannan dan talaka ne a dau faduwa a bashi alhali bai fadi ba ba wannan dan mai mulki ne a dauci a bashi alhali bai ci ba a'a su kansu waɗanda suka gina makarantun aga ƴaƴansu a makarantun kar ya zama makarantun Najeriya ƴaƴan talakawa ke ciki ƴaƴan masu mulki suna can wata ƙasa wannan ba zai ba ba zai sa ilimin Najeriya ko ilimin wannan bangare ya inganta ba saboda haka su da suka gina makarantu ga ƴaƴansu ga ƴaƴan talakawa to wannan yana nuna war kenan abinda malam ya gaya mamu ya karantar da mu anan insha Allah in aka aiki bindiga sai ta fada hannun dan sanda dan an samu zaman lafiya Allah ya saka da alkai sai ya je ta baccin sa alƙalai sai su gaji sai su yi ta baccin su bari a kawo kyas gaban su ba dan an yi aiki da karantarwa Allah Allah nake roƙo ya saka mana da sai ya taimake mu Allah ya bada lada to ina fata dai ana biye da mu kuma ana jin dadin wannan shiri da kuma wato wannan karantarwa da malam suke mana to alhamdulillah kamar yadda aka sani akwai shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa Sheikh Nasir Abdul Muhyi wanda shi ma yana zaune akai wannan darasi gashi malam ya dauka cikin abubuwan da malam yayi ya ƙara mana bayani kan tsari tarbiyya da kuma yanda ake so a tafi a nemi ilimi wanda shine gimshiki sannan kuma ya faɗi dukkan ilimi din da za a iya nema amma da sunan Allah ya kuma faɗa mana muhimmancin karatu din wanda ma har ya ƙara da bayanin hatta ma tsaro da ake maganar bindiga da sauransu da meye da alƙalai idan aka yi karatu an huta wato wannan yana karkashin kalma wacce take cewa idza asahan nasa
istiraha alƙari idan mutane suka ga alƙari ma ya huta to zamu koma wurin shugaba domin shi ma cikin wannan abubuwa akramakum Allahu da Sumalan suka karantar da mu wannan gefe kuma malam zai dauka domin ƙara mana bayani gashi da irin wannan darussa da Sumalan suka mana Allah ya taimaki malam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam jama'a assalamu alaikum alaikum sana yo Allah madaukakin sarki godiya da ya sake dawo da mu cikin wannan tasha ta al-irshad mai albarka kuma Allah ya kara masa albarka kuma na saurari jawaban da shi Sheikh Qudsi Sheikh Muhammad Afani jin shi daga Allah saka malan alkhair kaji da Allah jawaban da malan yayi muhimman jawabai ne kware da gaske kuma sai da kasa mutunin agaji mutum kimalan biye zo kara mana kan gari ni ma a cikin jawabin da malam din zai kama wata geza guda daya na'am geza da nake son kama shine wato babu alheri irin mutum ya samu ilimi tare da wato cikakken manhaja duk lokacin da wato mutane suka samu manhaja wato wanda ake ce masa syllabus yana da kyau to zaka gansu su ma mutanen insha Allah abun su zai kyau kwarai maki sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya saukar da alqur'ani zuwa gare shi sahabbansa masu daraja kowanne ka ganshi sai ka ji sha'awar a baka labarin yadda ya rayu har ya koma zuwa ga Allah so da samun ingantaccen wato manhaja wacce aka dora su akai bayan muce wasu waɗanda suka rike su ba haka wato sahabban sun zama jagorori bayan wucewar annabi so haka su ma suka rike al'umma saboda sun samu kyakkyawan manhaja to kuma alqur'ani mai girma ya nuna irin duk inda za a je a gana a zauna to ya zama abin nan da malai ambata shine ayi alheri a zauna cikin alheri ina jin cikin sautin lisa'i ubangiji ya ambata la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa sawfa nu'tihi ajran 'azima Allah sakar alkhair amin to tsakani da Allah wannan ayatul qur'ani wanda take cikin suratul nisa'i ta nuna muhimmancin mutane su haɗu domin tsari na maqasidi shari'a shine mutane ya zama sun samu tsaro akan abubuwan nan da aka ambata shine addinin su ya tsaro in addini ya tsaro alheri ya samu hankali in aka tsare shi alheri ya samu sannan in nasaba aka tsare ta alheri ya samu sannan in duki aka tsare ta alheri ya samu sannan in mutane Allah ya musu baiwa kan abin da yake wajibin su na wanda shari'a ta dora musu su tsare su tsare shugabanni da wadanda ake shugabanta to sai ubangiji ya nuna ba fa mafi alheri da mafi yawan ganawa da mutane za su je su haɗu sai dai in ganawa nan za ta haifar da alheri ai taro kurum ai ta zagi ai maganganun banza a ce a zagi wannan kamar da malam ya faɗa cin jawabinsa na'am
ka rushe abin da kai ba kai ka gina ba, ka bata kai abin da kai ka ganshi a kafe, ka wulakantar da wanda bai dace a wulakantar da shi ba. To in mutum fa ya wayi gari da wannan masifa, sai ka ce ba alheri mafi yawan gana da za a yi, sai dai in gana wannan da zama ta alheri ne, menene alheri? Mutum ya umarni cewa halin nan da ake ciki yadda ake jin jiki a samu shugabanni a daidai za a shigar da taimako bayan Allah su samu. Ya za a taimaki mutane amma ku taru ba don wannan ba bai ba. Al-ma'ruf ko ko abinda shari'a ta san wannan abun a shari'a yana nan tabbacacce. Ko kuma sulhunta tsakanin mutane. To in ku za a sulhunta tsakanin mutane ina zanga-zanga? Wa zai zanga-zanga? Wallahi mutum ne zai auri mata a gidansa yana son ta yana komai sai a zo daga waje a zo a musu sulhu. Allah ne ya jarrabe su wato su yi auren, sannan shaidan ya shiga ciki don ya zo ya kawo fitina. To in ku mun san da wannan, babu dalilin da mutane za su abinda za su jawo ƙasarsu. Ko an yi wani abu a wata ƙasa kai ka gani cutarwar da za ta yi muku, to mutum yana bari. Sai mutum ya bar abin don kare ƙasarsa, kare addininsa, kare hankalinsa, kare dukiya, kare duk abin da ya zama a kare su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan cewa to in ba har aka bi wannan, in aka yi wannan, ka ga maganar zanga-zanga dai babu. Man yi fazalin kuma ibtiga mardatillah, in dai neman yardar Allah ne, fa sawfa nuti shi ajran azima, da sallan zan ba shi lada mai gwaɓi mai girma. Allah ka ba mu. To don haka wannan shi ne mu kiranmu, ba mu da a musulunci mutum ya zauna ya ihu ya zanga-zanga, ba mu da wannan. Amma muna da hanyar da za a sulhunta tsakanin mutane don Alƙur'ani ya faɗa, a taimaka don Alƙur'ani ya faɗa, a yi abin da shari'a ta ce don Alƙur'ani ya faɗa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillahi masu kallo da sauraronmu, na sani inda ake jin daɗin wannan shiri da karantarwa da su malam suke mana, wanda kuma kun ji fannin da malam ya ɗauka na maganar sulhunta al'umma da inda ake yi da tafiyar da gida amma da ƙasa. To za mu je hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri namu na zauren malamai, a saurare mu ba za mu daɗe ba. Jama'atu izalatil bid'a wa iqamati sunna, sannan ne kungiyar wazan musulunci da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa dawa da ke birni, kuma yanzu take karkashin jagorancin khalifa malam na farko wato fadilatu Sheikh Muhammad Athani Hajingi. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya azurta mu da wannan tasha mai tarin albarka, tashar talabijin ta Al Irshad. Yawan ayyukan da wannan tasha take gudanarwa da kaddamar da ayyuka masu ƙayatarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da nusantarwa a fagagen wato ilimi daban-daban da malamai daban-daban, wannan yasa yana da gayar mahimmanci ga dukkan kowanne ya bada tasa irin gudunmawar da zai bayar ba don komai ba don Allah. Ina amfani da wannan dama don kira ga ahlus sunna na cikin ƙasa da waje, saboda kawo wato darussa daban-daban masu ilmantarwa a wannan tasha ta mu mai tarin albarka Al Irshad. Wannan tasha ba ta neman kuɗi ba ce, ba a taimaka mata saboda Allah, don ciyar da addinin Allah a gaba. Muna fata za a ba mu kyakkyawan haɗin kai da goyon baya yanda wannan tasha za ta inganta kuma ta tafi da kyau. Oh.
a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi maskallo da sauraron mu gashi Allah da ikon sa da kaddarawar sa ya sake dawo da mu domin ci gaba da wannan shiri na zauren malamai inda wannan mashahuran maluma namu da wannan kasa suke karantar da mu kuma muka zo wani wuri da ake ainihin wato karantar da mu inda cikin darussan malam duka su malam da shugaba da sa'i suka dauka inda mun zo daidai lokacin da ainihin wato shi shugaba yayi mana bayani na darasi na abubuwa wanda ya shafi sulhu da kuma yanda izamanto cewa zanga zanga take zama matsala a kasa da sauran yanda ake yin wayannan abubuwa to zamu koma wurin fadilati sheikh shugaban majalisar malamai ta kasa wannan ofishin sa ke hulɗa da kasa da kasa fadilati sheikh muhammad asaniya ya jingira fi zuhulla akramakumullahu cikin wannan darusa da aka mana na maganan zanga zanga da maganan sulhu na abubuwa da yake faruwa ko akwai wani misali akramakumullahu da za a ba mu Allah ya taimaki mala to alhamdulillah Allah muna yabanka da godiya gare ka a wannan duniya yanzu an kawo halin da muke da hanyoyin sadarwa fiye da da na jama'a a iya sanin mu mun san iraki ta yi tashi na kimiya fasaha jama'a masu himma amma me ya rusa iraki zanga zanga Allahu akbar mun san Libya ta yi tashi me ya rushe Libya zanga zanga mun san tashin Sudan malumin mu da sun yi karatu a Sudan me ya rushe Sudan zanga zanga to wannan kasashe na musulunci ne addini na me shi kashi kai guda biyar tauhidi sallah azumi zakka aikin haji ko mu muna fafutukar samun wa ulaika humul muflihuna samun babbar rabo to sai Allah ce kad aflahal mu'minun alladhina hum qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un to Allah ce kad aflahal mu'minun tabbas masu imani sun samu babbar rabo Allah ya sada mu cikin amin to sai fa diga dalilin samu babbar rabo sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'u sune wanda cikin sallar su su masu jin tsoron Allah ne to ana cirewa musulmi sallah su rushe subhanallah idan aka zo aka ce ga musulmi ga yahudu ga dan cultism ga dan ƙaryata tashin kiyama daga rasha ko daga kaza don an zo an taba harkokin ƙaryata wanda yace ba za ya tashi alƙiyama ba wanda zai ƙara shine dan communist to don an taba abin da ya shafi wato wani abu na kristanci to wanda zai ƙara zai zama kofafa Roma ko wani to idan kuma aka zo za a taba musulunci to wanda zai ƙara shine jagoran musulmi wanda yana sallah to kaga kenan da an yi wa sallah rotsi to wanda zamu zaci zai tsaya yi magana sai mu ce to masallaci to amma idan ana so ka zagi mahaifinka ka zagi malaminka sai kaga malaminka shi ya zo ce kakkai sallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaga na magana ya baci subhanallah ko kuma mutum ya zo ce za a baya wata kabila trillion kaza daga America kaga ce su ne yahudawan Najeriya to shikenan sai aka samu kuma a America an samu Krista baki dan America na'am Krista fari dan America sai ya danne wuyansa yana ce zai mutu sai ya kashe shi to kaga mu a inda zamu gani yaya Kristan America baya son bakar fata Kristan America zai dawo ya so bakar fatan Najeriya idan aka ce kai kana da wannan tunani to kai ma kenan
shi shedan ya mai da kai ka rushe kristancin baka ga darajar kristancin ba inda kristanci ne America take so ba za ta kashe krista baki a America ta zo ta so krista baki a Nigeria ba daya na biyu idan aka zo aka ce to shikenan a nemi kassara sallah ko haji a maka to shikenan me ya rage wa kasar kenan to kaga babu to kana tsammani karantarwar musulunci ce za ta je ta shirye wa yannan mutane ta ce ayi kuma misali an taba zuwa aka kewaye mu dan mun je sallah to wa'anda zamu zaci za su ce dan me aka yi kaga ya kamata dawane da kasa kaza to sai ka ce ka tuna me suka ce to idan ba su ce komai ba to wato ba tare da islam din kiran suke ba to idan ko ba tare da islam suke ba sannan kuma duk kasar da aka ce ta ci gaba to dauko mu ce ko ingila suke so su ce ta ci gaba ko america sai su ce maka ba a wasa da aiki yauwa dole ne an ba mutun aiki yayi to kai taka kasar sai aka ce ku daure samari ku daure magidanta ku ce ba aiki kowa ya kwanta kuma zai ci abinci zai sha abin sha to shikenan sai kuma aka hana ku aiki motsa jikinka babu zama zaunewa to sannan kuma in za ku tafiya ba ku da shugaba ai ba tafiya to sai ya zama shugabancin akwai tsari yanzu misali a Najeriya a yanzu Buhari ne shugaban kasa haka ne malam a Filato Lalon ne gwamnan na jaha haka ne malam a Sokoto Aminu Tambuwal ne gwamnan na jaha haka ne a Katsina Aminu Masari shine gwamnan su haka ne akram yauwa to shi ma yana da kananan hukumomi to tsakani da Allah idan an dauko wani abu na tsaro aka bayar shin shugaban kasa Buhari ne zai je yayi na Katsina shin Aminu Masari ne zai je yayi na kananan hukumomi yauwa shin sarakuna ba su da abin da za su yi suna da shi so sai aka ce to an ga tsaro ya kare sai aka ce kar ku kira sunan gwamnan garin kar ku kira sunan shugaban local government kar ku ce shi Buhari dan ku rasa shugabanci to sannan kuma mun san an tara samari majiya karfi an sa su suna ta yawo a layi kasu aiki ko aka ce kada musu ganga sirawa to alhali kuma kada abul hal mu'minun nan a cikin sai ya ce wallazina hum anil lagwi mu'ridu wallazina hum anil lagwi mu'ridun to kaga musulmin da zasu yi nasara magana zaman banza da sharholiya suna bijirewa ba sa yi to sai aka ce kuna ku zasu yi rawa zasu kida zasu zaki malumman da suka yi rubutun littattafa zasu zage su Sheikh Usman bin Hudi su zage su Buhari wato me sihahu sahihul Buhari da sauran maluma da suka yi rubutu sihahu city aka ce adaina ma haddi adaina kaza to sai aka ce kuma wanda zai yin nan liman ya je tare kofar masallaci ce karai sallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko ce sarki ji kan Sheikh Usman bin Hudi ko kaza yazo ya ce adaina kaza sallah to kage gidan me ya saura yawa ko kuma malamin da yazo ya karantar da kai tun kana da jajayen sa sai ka ga wanda bai kafa makaranta allo ba aka ce duk wanda ya karatun allo to yayi laifi kaje to yanzu ya zame sai ka ce to wanda ba musulmin ba ku tattara yaran shine sun zama mabarata shi zai yi rainan su sai kuma babba a cikin ku yazo ya ce ya goyi baya an yi nan ba misalan da za a ga to mun kana son misali akwai wani Allah ya saka da alkhairi Allah ya bada lada to akramakumullah kamar yanda ake jin wannan bayani na malam da sauransu to zamu koma wurinka
kai kuma mallan gashi dai inda mallan yayi mana bayani na misalai ya kawo wasu kasashe wanda zanga zanga ta yi musu illa ya fadu kuma kowa irin haƙƙin sa inda aka tsayar da shi waye kifa inda amrihi shugaban kasa gwamnoni da shugabannin kananan har ta sarakuna to mallan ko kuma kai ma akwai wani misali ko wani bayani da za a dada mana dan karantawa Allah ya taimaki mallan Allah ya taimaki amin ya Allah to alhamdulillah musallali fadilatu shekh da ayon alquran alkarim da ya karanta da mu Allah ya bashi lada wato in muka dubi tsari na musulunci tsari ne wanda ba baragada ciki tsari ne wanda yake yazo ya koyar da shugabanci duba sallolin da muke da ta asuba ta azhar ta asar ta magriba ta isha sai aka sunnan ta mana sunna karkarfa karmi a gidajen mu karmi sallar nan mu kadai in ba da lalura ba lalura ita ce rashin lafiya da za ta hana mutum fitowa mu zo mu hadu aka gaya mana fa'idar haduwan nan daga ciki akwai yawaita samun lada sannan sai aka koyar da mu ba a farayuwa a ce kowa shugaba ne dan haka sai aka ce to ga wanda zai shige a gaba sunansa imamu da larabci imam Hausawa na cewa da shi liman liman ba wani addinin da ke kiran mutum liman sai a musulunci ta lura da wannan kalmar liman ta muce ta musulmi kada ga yawa kowa liman shi ba musulmi bane dan ba addininsa bane to kaga in ka duba anan liman din nan shi zai fara kabbara harama da sarakunan da ke bayan sa da malaman da ke bayan sa da masu dukiyar da ke bayan sa da kowa da ke bayan sa sai liman yayi sannan sai kaga wannan yana nuna mana hadin kai sannan yana nuna mana muhimmancin shugabanci sannan yana nuna mana san juna yana kuma cire mana girman kai mai riga da faci ko wando da faci da maho Hausa yazo ya hada kafarsa da kafar bar mai kaya masu tsada talaka saho guda da mai mulki manyan malamai saho guda da almatiransu iyaye saho guda da ƴaƴansu da jikokinsu kaga an cire girman kai an zo gaban mahallicin kowa sai aka nuna mana ba wanda zai yi ruku'u sai ba liman yayi kaga har da da'a da hadin kai da san juna da girmama shugabanci mu a musulunci ba a cewa kowa da hulansa to in aka samu wannan to za a samu ƙasa dan haka annabi ya hana mu zagi shugabannin mu laifi ne zagi shugaba Allah ya saka da kai kuma annabi ya hana mu yi wa shugabannin mu mummuna addu'a laifi ne yi wa shugaba mummuna addu'a dan haka shugabanni addu'o'in alkhairi ake musu dan kuskure suka yi sai alƙon musu Allah ya taimake su ya ba su muwafaka Allah ya saka da alkhairi wannan shine Allah ya bada sannan ko mabiya shugabannin su ma su gyara dabi'unsu dan da yawa in kaga damuwa na shafar talakawa ta wajen abin da ya shafi hukuma to talakawan ne suke karkace Allahu akbar kuma da kunu wallahi alaikum haka annabi ya faɗi wani ya tafi wata kasuwa zai sayo masara ya bar garin su ana sayarwa ana sai da buhun masara 12,000 da yaje can inda zai sayo masara sai ya samu ta koma 15,000 sai ya bugo waya ya ce a daina saida masa masarar sa sai ya dawo da ya dawo sai ya maida tasa 16 har da wani abu Allah ya saka ta Allah ya bada wannan a gyara wannan to alhamdulillah masu kallo da sauraron mu muna fata dai ana biye da mu kuma ana jin dadin wannan karantawa da Ismailan suke mana za mu sake koma wurin shugaban majalisar gudanarwa ta kasa wanda shi ma ofishin sa ke hulɗa da kasa fadilatu shekh Nasir Abdul Muhyi akramakumullahu ga darusan da Ismailan suka yi mana kuma kana zaune da misalai da abubuwa wanda Ismailan suka karantar da mu to mallan a gurguje ko akwai wani abu da zaka dora kafin mu koma kan mallan Alhamdulillah wallahi Allah tabaraka ta'ala gode suke kuma gaskiya darusan da mallan ya faɗa nan tsakani da Allah ko iya su muka saurara muka ji to sun amfane mu kuma muna roƙon Allah ya saka musu da
alheri haka wanda sai yayi jawabi Allah ya saka da alheri wato abin da nake so mu lura da shi jama'a shine al'amura ba sa kyautattuwa wato a gefe guda kowa sai ya bada irin tasa gudunmawa gurgudan abinda Allah ya sa zai iya yi gaban kasa yana da matsayin aikin sa haka mai gida a gidansa yana da matsayin aikin da zai yi haka kuma kowa gurgudan abinda yake gwamna a jihar sa commissioner a ma'aikatar sa director a gefen da aka ce ya rike to wannan kasar tamu mu ne Allah ya bawa ita mu kuma Allah ya sa muke zama a cikin ta to kokarin mu zauna lafiya da cin nasara shine alqur'ani ya nuna mana alaƙar da take sanya mu zauna lafiya in dai muka zauna kamar yadda aka ambata dinnan wannan nasi da alqur'ani ya ambata الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن أولئك لهم الأمن وهم مهتدون ولكن يانونا واتو اندسكي ما سكي كياو چين نسرا أنا إلا الذين آمنوا نسكي بانجسكي أكو بانجيجيس as a house on the iman sudai wani shirka ko kafici ko champa da duwan aba wannan suna da wato babban nasara shine sun samu abana sun samu kubuta sun samu tsaro daga ubangiji to Allah zai tsare mu da haka muna roƙon ubangiji ya ba mu tsaro da kariya waɗanda duk za su kawo maka misali ka gani to babu irin misalan nan da malamin bai fade ya fade su a ce a nuna maka abinda kai maki wannan mutanen sun ce addinin su daya amma daya na gaba da daya to in kace shi za ka kokoro ka kawo kasar ku to baka kawo komai ba jiya ba ingila wani bakar fata ne ne mi a coci yake dan shi baki na kace tunda cocin jajani suka ce ba su dauke shi ba to kaga wannan da irin magana da malamin fada to so da haka ashe mu bukatar mu shine wannan kasar da Allah ya bamu to mu zauna lafiya kuma duk wanda suke fadan cewa za a yi fitina to kuma kansu Allah ya saka Allah kuma mai mayar musu Allah barka to akramakumullahu a sauran mintoci da minti da ya rage mana ko akwai wani abu da zaka cika mana da shi to alhamdulillah ne abinda nake so in cika da shi Allah ya sa mu cika da kalmar shahada gaba amin صلى لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والله وان ده يفتو ده سفر سوتن صلى او ازمي او زكاه او ايتي حجي تو اندو غور ريغا يا سايي تو ايكن يهودي يكي سبحان الله رواني يا ندا يي تو ايكن يهودي يكي سبحان الله idan kodda wando ya sayi aikin yahudi yake to daya mu yi aikin musulunci a zuciyar mu da bakin mu da aikin na sannan kuma mu dawo mu dubi kasar mu nan muka zo muka kira ku muka ce jama'a mu zo mu zabi jama'ar mu yan uwa mu wakile daga ko ina akwai ran da muke kaiwa sama da karfe 3 na dare ba mu kwanta ba sai haka ne akran ku a zatanka idan aka ga za a taba abin da ya shafi ran mu lafiyar mu anya ba za mu sa rai wakilan mu za mu ji sun tanka ba sosai akwai sai a Najeriya nan ba mu aikatar shari'a idan aka zo aka yi mana abin da shari'a ba ta yadda ba mu aikatar shari'a ba za mu zaci zati wani abu ba a cikin sojojin Najeriya ba ƴaƴan mu ba yayin mu ba kannan mu daidai ne a turo su a ce ku tare babanka ku yi kaza ku yi kaza ko daga shedan ne kuma muna jin waiwai wai ana so a ce wai a shafe kristanci a shafe musulunci ai addinin shedan a'udhu billahi minash shaitanir rajim to mu ga yawa ƴan uwan mu wannan ya taso ko mai shiru ya taso sai ya to sannan kuma babban lago shine mai addu'a masifa da fitinar duniya kaf
to na kan gaba akwai Dajjal, akwai Yajuju da Majuju, kuma a ƙarshen duniya za su zo. To amma duk masifarsu da sharrinsu in sun fito suka duka cutar nan, an ce Allah zai turo waɗansu irin masifa in suka yi ɓarna sai a zo a halaka su a ɗan lokaci gaba ɗaya su rushe. Saboda haka mu musulmi za mu ci gagarumin nasara a ƙarshen zamani da ƙarfin Ubangijinmu. Waye musulmi mai tauhidi? Waye musulmi mai sallah? Waye musulmi mai azumi? Waye musulmi mai zakkar dukiya saboda Allah? Waye musulmi mai aikin hajji? To ana raba musulmi da waɗannan. To ko ya kira sunansa ba gaskiya ya faɗa ba. To Allah ka taimake mu da ke sallah da cin nasarar ta duniya da lahira, kuma Allah ya taimake mu mu zama mu ma muna da baki a duniya, a cikin 'yan jaridu mu samu da namu, a cikin masu tsaro mu samu da namu, a cikin likitoci mu samu da namu, ba za su latsa namu ba. Kuma akwai masu kyan, Allah ya sa su biyo hanya. Za mu yi nasara duniya da lahira insha Allah. Allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudhan. Amin. Aw nazilla aw nudhan. Amin. Aw nazlima aw nuzlam. Aw najhala aw yujhala alaina. Allah ka taimake shugaban kasanmu da gwamnoninmu da wakilanmu da ma'aikatar shari'armu. Allah ka kare mu daga sharrin wanda ba sa son su ga Afirka ta ci gaba. Amin. Ka dora mu akan daidai. Amin. Allah ka kare mu daga sharrin wanda ba sa son Asiya ta ci gaba. Amin. Ka dora mu akan daidai. Amin. Allah ka kare mu daga sharrin wanda ba sa son Turawa su ci gaba. Amin. Allah ka kare mu daga sharrin bala'in duniya da na lahira. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. To alhamdulillah masu kallo da sauraron mu cikin wannan shiri na wato zauren malamai, ina fata kun ji dadin wannan darussa da karantawa da su malamai suka mana da bayar da misalai da kuma yanda za a ci gaba. Almajirai, ɗan uwana, kowa ya ina fata ya tsare abubuwan da aka faɗa. Malamai, ku tsare abin da aka faɗa. Alhazawa, shuwagabanni, sarakuna da talakawa, duka mu tsare wayannan abubuwa. Kun ji dai fa'ida, maza da mata kowa kun ji. Sannan kun ji adalci na karantawa inda aka karantar da musulmi da ba wanda ba musulmi ba, wannan shine adalci. Kuma wannan fili namu muna fata ku ci gaba da daukan nauyin sa domin mu dinga kawo muku wannan shiri akai akai. A madadin wannan tasha ta muta Aisha TV mai albarka, ni Ibrahim Shaibu da na jagoranci wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.